rasul war rasul huwa zaka ga duk sauran ana cewa radiyallahu anhu amma ka zo kai za ce alaihi salamullah ko ba haka ake faɗa ba abin da ya yi wa addinin musulunci irin kujeransa a bawa kowa haƙƙinsa uba yana da haƙƙi uwa tana da haƙƙi haka ne da Allah haƙƙin nan a ina ne yake rabuwa bari in sake yin karatu wani karatu cikin karatu shin abin da ya sa namiji da mace duk ƙashin da ke jikinka shine maniyin mahaifinka naman jikinka shine maniyin mahaifiya da Allah a raba mu gani duk wani mutum maniyi din namiji shine ƙashin da ke jikinka da shi aka yi ka wannan shine babanka wannan fatan jikin shine maniyin mahaifiya shine wai ma mutum bai san kan shi ba ma yake shiga cikin wani rikici fabda abi nafsika summan taqil min alamus sufuli ila alamul ulwi ka fara ka gane kanka tukunna in mutum bai gane kansa ba ka je a ɗimauce kai ba gidaje batacce kuma ka batar da batattu kai Allah kare mana haka kar Allah ya mana haka wannan idan mutum ya duba kun ga irin girmama wanda Allah ya yi wa wa'innan sahabbai kun ga irin aikinsu a takaice wallahi idan za mu yi magana a kansu babu abin da za mu iya faɗa in dai ba mu ce Allah ya saka musu alheri ba abin da ya saka faɗa musu to duk irin wa'innan shin Shehu Ibrahim ya ce li'anna nabiyyal hashimi dahara ma gaza bale sadda udwanin wa radda balala a ɗauko malamai masu dangajen gemu nan su fasaranta ka ji yanzu nan za su jefa mutanen ma'auta a malaman ɗariƙa ma ba kowa ne ya fahimci wannan ba li'annan nabiyyal hashimi addahara magaza annabi muhammadu bai taɓa yin yaƙi ba haka shi ibrahim ya ce bai taɓa yin yaƙi ba malamin zahiri da mai jin ana cewa ya tafi hunaini ya tafi badar ya tafi uhud ya tafi handak ya tafi banu quraiza ko ba haka bane ta ta to shi ibrahim din ko ya san abin da ake faɗa sai wai sa abun sai da shi na Allah ya saka da alkhairi Allah ya kare imani Allah ya kare sutura alhamdulillah wannan haka ne wato annabi muhammadu bai taɓa yin yaƙi ba gaskiya ne amma wallahi tallahi ba kowa ya gane ba dalilin sa zan warware Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya turo shi a annabi saboda haka an yadda ya ce shi annabi ne inni rasulullahi